danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. Har ila yau a cikin wannan gidan tarihi na Green Jos akwai wata daɗaɗɗiyar mota wacce turawan mulkin mallaka suka yi amfani da ita a wancan lokaci, kuma har izuwa yanzu wannan mota tana nan tana aiki abinta. Ok, keke ne ba keke ba, mota ce da aka amfani da ita a ƙasan turai. J-Island Company daga Canada suka bawa gwamnatin tarayyar Najeriya kyauta lokacin da muka samu 'yancin kanmu. A ƙasan nan sun yi donating, sun ba da ita wa federal government. Akwai manya-manyan mutane da suka hawa wannan motan a ƙasan nan. Akwai prime minister da ya hau da kuma gwamnoni da suka hau a da. Kana ganin motar nan kamar shekara nawa kenan da zaman shi a nan? Gaskiya wannan motar yanzu shekaransa tun da muka samu 'yancin kanmu aka kawo ta nan da aka bude museum 1952 to date, wannan tana nan kusan shekara 52 kenan. So kana ganin motar nan sake amfani ko kuma aje shi ne kawai dindindin tarihi ko kuma wani abu? Motar nan tana aiki, ga gurin waina din in ka waina ta tana tashi. Suka zo suka yi aikin kuza, miners su ne suka ba da shi donation wa museum on the plateau. Don lokacin an ci kuza a plateau sosai, so da za su tafi sai suka ɗauka sai suka ba da shi kyauta wa museum. Sunan motar Kit Kat. Aikin kuza kenan wannan motar? Aikin kuza da shi? Aiki, kuma wanda ta ba da motar nan sunanta Mrs. Mines, WF Mines. Zai kai kamar kimanin shekara nawa kenan shi ma da aka yi amfani da wannan ƙasar Najeriya? To wallahi tallahi na gama na ƙarya saboda ni ma nan na same ta, kuma an ci kuza tun 18 something ko 17 something. So ita tana zirga-zirga kenan na kuza daga nan zuwa wani gari ko wani guri shine? Turawan ne ake ɗaukan sa mota su ga jeji. Shi yasa ba ta amfani da batir sai dai a waina ta, amma kuma tana da lagreto. Sai da daddare sannan a sa batir. Ok, ita tana caji ne? Tana caji. Tana amfani da mai. Ita dai tana caji saboda su samu wuta. Ba ta amfani da batir. Amma har yanzu tana aiki? Gaskiya ta kwana biyu ba amfani da ita ba.